Yaya TV ce ta sha da ke nishaɗantarwa. Na balaraba, na balaraba, na balaraba, wajo Allah daɗi, sakamakon wannan kira da kamun ka kira balaraba, rabin raina mutum zuciya ta ɗauki keken nan na baka ita. Ja na baka keke baka so, waya, ai ka riga ka samu. Ungo wannan WhatsApp ɗin nan zuwa Instagram, duka rigawa, na balaraba, godiya cikin tarbi, godiya cikin tarbi. Dan adam. Na balaraba godiya cikin tarbi balaraba nan a bakin gidan da shiga wayo kana gani na tace in ga ya ma kana da sakamakon wannan kirari da fara siyo mata yarin da ta kai lokacin sakamakon wannan kirari da kamun na balaraba ka kace kennan na balaraba aro ta dai na balaraba kana baka na balaraba kana baka na balaraba Allah ya na balaraba Allah ya bala ganta ba na balaraba Allah ya bala ganta ba na balaraba godiya cikin tarbi kaga jiga bai balaraba Allah wayo da wanda balaraba ta kori ko Allah da kaga wanda kudi ma baya tona sai balaraba Allah da kai ba dan uwa bace ba yo Allah na ce ka fi kauna balaraba da take barka ina son balaraba amma ina son kwata sakamakon wannan kirari da gamu ka kira balaraba rabin raina mutum zuciya ta in wata kannan kudi ne na baka ayo ka hanka ta yanke saka akan balaraba kai inda wani abu maka roka na balaraba iko yo Allah da na balaraba yo Allah da to ni ne ce ina wani da balaraba sakamakon wannan kirari da gamu ungo gudan nan na baka takalmin nan ma ungo din na baka din na zama dan gwal ai komai aro kasabi da balaraba na balaraba iko yo Allah da kai billahi nabi balaraba ta kace ba ta kowa ba ni kadai ne kaf dan kai babu wani mahaukaci na balaraba sai ni ko dan kai Allah ya yi balaraba yo Allah da kai kadai ne na balaraba Allah da kai ka ƙara roƙon me kake so riga kake so in dai riga ne ai da kan balaraba ne babu abin da ba zan yi ba kungo na baka ita na balaraba gashi abubuwan kyautar sun kare kai kake so kuma kai na balaraba idan ba ka san balaraba je ka bari ba ka san ta je ka kaga wannan san balaraba ka ai mun ko ba da ruwa mun ko ai ba da ruwa mun ko ai ba da ruwa wayo na balaraba wai guda nawa za ka yi mani ne wayo hala guda nawa za ka yi ne wai na balaraba wai balaraba ɗan iska amma wannan mahaukaci ne wai na balaraba kana gani uwa ai da kanan kawai na zama dan gwanjo kaga kawai sai in koma tallan gwanjo amma bara an ga cikin alƙur'an kudin ba su ije ni da kanan kawai ai sai kauye sai kauye